Imam Ali. Ya amirul mu'minin labbaik Imam Ali. Ya latifu ya wadudu Allah mai zamani, ka yaban laifina ta alaita rahama hani, ka tsare ni da sharruka na rudin wanga zamani, dai baitocin Aliyu zakin Zuljalali. Ya amirul mu'minin labbaik Imam Ali. Allah kai yi salati ka garawatan lil alamin, mai mukamal mahmuda ko na ce masa al'amin, ka saka da albaiti na zo na a karba min, sai da Zara Hassan Hussein har da Imam Ali. Sirki babun mota ka sa su siyo gumi, ya ajiyar rabana Allah ma jarumi, tasilar ka ne na san Ali ba wani sai gumi, sai yi dali zagzagi Abu Ahmad na Ali. Ya amirul mu'minin labbaik Imam Ali. Salama a gare ku ikiwani ku biyo ni, na zo ni da baitukan kani gun adina hani, daga Allah sai manzo sai shi ku biyo ni, wato gwarzo Imam Ali mai kan sakali. Ranar 18 ga Zulhajji naɗi akai, bayan hajjin ban kwana jama'a ya akai, manzon mu ya hausa mun bari ya ɗaga kai ya ce bayan shi Ali za a bincika a hankali. Ya amirul mu'minin labbaik Imam Ali. Kuntu maulahu fa haza maula Ali, Allahumma wahli man walahu Ali, ya kara da wa'adi man ada Ali, wa kazal man kazalahu kuji akan maulana Ali. Wulayar Ali ce ta ware mumini da munafiki, ba mai san ka Imam Ali sai dan arziki, manzo ne ya faɗa ba ni baya kai ake, ya markin cutar nabiyuna Haidar Adali. Ya amirul mu'minin labbaik Imam Ali. Manzon Allah kai yace abiya Haidara, bayan wafatin nabina sai suka kangara, suka watsar da wasiyar manzo kana Haidara, karshe suka musguna wa iyalan mubajjali. Ayar waqifuhum innahum mas'uluna ma, magana take akan wulayar al'ulama, duk sallah babu sana Ali motsa jini ne ma, makiya ga Imam Ali wallahi kun zama sufuli. Ya amirul mu'minin labbaik Imam Ali. Ya likitar ruhi mai sa rijalai si kasta kai, saran takobin ka ya fi badar talikai, babil ilimi Imam Ali ba wani banda kai, kaga zakin da baya tsoron haukar mai isgili. Kaga zakin da baya tsoron duk wani kafiri, ka rusa kafirai ta ko'ina gari gari, ya zakin Allah zakin manzo bashari, salamu alaika Haidara bai kyan hali. Ya amirul mu'minin labbaik Imam Ali. Aka tabu ashabu ba kamar maulana Ali, manzo ne ya faɗa Ali minni wa ana min Ali, shi ne ni ne shi mazakar ku tawili, ba masanin Ali sai ilahu sai yaya gun Ali. Wa aka ba auren Fatima Alhaidar banda kai, wa aka haifa a cikin Kaba albanda kai, waye barkin tutar musulunci banda kai, waye ɗau sunar ilahu banda kai mai kwalkwali. Ya amirul mu'minin labbaik Imam Ali. Baba ka Hassan Husaini na zo na a karɓa min, a gidanka ne ake bauyati mana duba min, ya mai taskar alheri gani ga al'amin, kar a duba laifuka na a yi min ya Ali. Maula Ali mu baya adani taka ce, bayan na biyu kai kadai ne kai yau fice, rana kamar ta yau murnar mu taka ce, ni ne Adam Shair a duba nufi na Ali. Ya amirul mu'minin labbaik Imam Ali. Imam Ali.
amiral mu'minin labbaik imam ali